a cikin wani tashin hankali. Wani bawan Allah ne, ni ban san me na tare masa ba, ban ci masa ba, ban sha masa ba. Ya tsangwame ni, ya gallabe ni, ya tsangwame ni. Ke haddasa threat din hadda na wai zai kore ni daga aiki. Shugaban sashen Hausa na BBC Aliyu Abdullahi Tanko ya ajiye aikinsa bayan ya shafe shekaru 17 yana aiki. Aliyu Tanko, wanda ya zama babban editan BBC Hausa a shekarar 2019, ya tabbatarwa da DCL Hausa cewa ya mika takardar murabus ɗinsa a ranar Alhamis tare da mika ragamar aiki ga wani jami'in BBC. Rahotanni sun nuna cewa ajiye aikin nasa ya zo ne daidai lokacin da ake raɗe-raɗin cewa BBC ta dakatar da shi tare da kaddamar da bincike kan zargin kuntatawa wata tsohuwar ma'aikaciya. Aliyu Tanko dai ya ƙi yin ƙarin bayani kan wannan batu, sai dai a makonnin da suka gabata wata tsohuwar ma'aikaciyar BBC wadda yanzu ke aiki a TRT Hausa ta yi zargin cewa wani shugabanta a BBC ya zalunce ta a lokacin da take aiki da BBC. Duk da 'yar jaridar dai bata ambaci sunansa ba, amma an rika yada jita-jita cewa shine ake zargi. A matsayinsa na babban editan sashen Hausa na BBC, Aliyu Abdullahi Tanko ya jagoranci 'yan jarida sama da 40 da ke aiki a birnin London da kuma Abuja da kasashe makwabta. Haka kuma a ƙarƙashin jagorancinsa, BBC Hausa ta samu kirkiro shirye-shirye kamar su daga bakin mai ita, kusan malamanku, zamantakewa da kuma corona ina mafita. Tun daga shekarar 2013, Aliyu Tanko ya bayar da gudunmuwa wajen sauya fuskar kafafen sadarwar zamani na BBC Hausa a matsayinsa na editan sadarwar zamani na farko, abin da ya sa aka yaba masa a hukumance. Ya kuma taimaka wajen kaddamar da sabbin harsunan BBC Pidgin, Igbo da kuma Yoruba a shekarar 2017, inda ya jagoranci sabbin ma'aikata 50 tare da horas da su kan amfani da kafafen sadarwa na zamani. Sashen Hausa na BBC dai shine babban sashe cikin harsunan Afirka, inda yake samun masu sauraro sama da miliyan 23 a kowane mako ta rediyo da miliyan 10 masu ziyartar shafin su na intanet. DCL Hausa, Abdullahi Garbajani. DCL Hausa. Na tambaye ki nace akwai worst moment inda a BBC ba za ki taɓa manta da shi ba? Akwai ranar da ba na so, zan ba da misali ne dai kawai. Aka sani a cikin wani tashin hankali. Wani bawan Allah ne, ni ban san me na tare masa ba, ban ci masa ba, ban sha masa ba. Ya tsangwame ni, ya gallabe ni, ya tsangwame ni. Ke haddasa threat din hadda na wai zai kore ni daga aiki. Shine dama da shine last threat din da ake zuwa wajen aiki. Kamfanin ba nasa bane, ba nawa bane. Ba na kowa bane, public company ne sosai na Birtaniya, da taxpayers money ake biya, kudin da masu haraji na Birtaniya suke biya da shi ake daukar nauyin BBC. Ko gwamnatin Birtaniya ba ta da iko 100% a kai. Na tambaye shi me na mashi, ya ce ba shi da matsala da ni a aiki, shi kansa ya faɗa aiki na ina yin shi fiye da, in fact ina daga cikin few mutane da yake da wannan din akan. To me na maka, ba ansa, sai tsangwama. To in ka kore ni albashi na za baka? To kai Allah ne ma in ka kore ni za ka hana ni rayuwa ne? Ranar da ya min threat na ƙarshe, ranar ana ijibi za a fara azumi, na ɗauki hutu na tafi hutun azumi kwana 30, wayata ma kashe ta bana yi. Na dinga gaya wa Allah, na ce Allah kakka ba kowa ikon wulakanta ni, saboda an saka ni kuka ya fi ba adadi. Me na yi? Ina aiki na, me faru? Na gaya wa Allah, na ce Allah, wannan barazanar da aka yi min, na san daga Birtaniya tura wannan ba su da niyan korata, ba za ma su kore ni ba, saboda na san irin mu'amalata da su, kuma ni na san ina yin aiki na, kuma shi ma ya san ina yin aiki na. Na ce to Allah kakka ba shi ikon ya bani kunya. Wallahi me aka yi azumi, June, July, August, September TRT suka neme ni, ina zaune suka neme ki, aka turo min message ta LinkedIn dina, aka ce mun ga profile ɗinki, muna so ki turo mana CV ɗinki. Ina fuskance ki tsangwama da kalubale suna ɗaya daga cikin dalilan da yasa kika. Wallahi ina son BBC, ina son aiki da BBC, ba na son a tsangwame ni haka nake, ban tsangwami kowa ba, ba na so a tsangwame ni. Na gaya wa Allah, azumi bai zagayo ba, Allah ya ɗauke ni mai da ni TRT, yi min alheri da ni'imar da a baya gaba ɗaya a rayuwa. Yaya BBC da TRT? Yanayin aiki, wahala, jin daɗi, mu'amala, zamantakewa, BBC akwai mutanen kirki, wallahi akwai waɗanda suka zame min yan uwa. Wallahi yanzu haka na gaya miki, na zo ziyara, akwai waɗanda duk sai na ziyarce su, sun zama yan uwana.
mun yi aiki cikin fahimtar juna, akwai taimakekeniya, akwai kwarewa da gogewa a BBC, akwai mutanen da ba zan taba mantawa da su ba saboda su suka sani na zama mai na zama yau a jarida. Cikin din watakila har da waɗanda suka zo daga baya muka samu matsalar fa. Daga baya su ma sun daga farko su ma sun taimaka wa tafiya ta kin gane? Zama ne na rayuwa haka ji turawa. Yawa so sannan kuma gogewa aikin jarida kowa ya san BBC institution ce. Yawa to TRT abin da yasa na tafi na gaya miki wannan tsangwama ban santa sannan kuma I was looking for a new challenge. Space. Ai duk wani aiki da kika sani na wahala a BBC na yi shi. Na zama exhausted, na zama drained amma kuma na zama professional. So kawai sai na ga dama ta zo min. Kuma in ban matsa baya za a yi yara masu tasowa a BBC su kawo matsayi. Na zama senior journalist a BBC. Shine kuma abin da zaki iya kaiwa. Shine kurewa ba editor ba kuma me zan zama. To kuma edita ni ba na so in zama ungulu in zauna ina jiran sai wani ya mutu sannan in caccaki naman shi. Na fi so in zama kamar mikiya in tafi neman abinci in soaring high. To abin da nayi kenan. Dama ta zo mutane suna cewa me yasa zaki bar BBC ba kamfanin babana bane ba fa. In ban bar BBC ma ritaya za ta raba ni da BBC. Kin gane? So ina neman new opportunity, new challenge. TRT suka ce ga sabon waje jariri so muke a zo a building din shi waye zai iya. Mun ga kamar za ku iya. Ai abu ne na alfahari ki je ki zama pioneer sosai ma yau ina pioneers in BBC ba sa na amma tarihi ba zai manta da su ba to yanzu na zama pioneer a TRT Africa Hausa har a nade duniya in za a ambaci waɗanda suka kafa TRT sai an ambace mu kuma muka yi growing din shi to where it is today. Yanzu kuna TRT daga lokacin da kika je zuwa yanzu wani canji kuka kuma muna tsammanin mu ga fuskokin mata yan arewacin Najeriya ne a matsayin ki na kaman jakadiyar mu a wajen ki taimaka wajen musamman matan arewa na masu aikin wanda suke shawar aikin jarida. So abin da yake faruwa kin ga ita TRT digital only take yi ba radio kin gane so shi yasa akwai limited space a social media kawai suke a social media kawai saboda to ai duniya tana ta matsawa radio din ai spacing out ma ai completely akwai kafafen labarin da yana waya to shi yasa zaki ga mutanen da ake so kadan ne ba kamar yanzu in BBC tana da radio tana da waye tana bukatar ma'aikata 50 TRT guda 20 sun ishe ta alal misali kawai yanzu mata mu biyu ne a TRT sannan kuma akwai challenge na mace ta bar kasar ta tafi wata kasa aiki kin gane amma na san a hankali gradually TRT za su sake bude more opportunities ta yadda mata da yawa za su je su zama representatives a wajen kin gane me nake nufi idan da yiwuwar dawowa BBC zaki iya dawowa ko me zaki zama a can ai ni in nayi gaba ba kya ko yanzu kuma ai ido na sai dai ya hango wani wajen daban ni abin da nake so na ba mutane shawara me burinki me fatan ki akan wani ina kike so ki ga kanki nan da shekara 5 ko ina so na bar aikin jarida kwata ki koma me ina so na yi wani abu on my own ne wani initiative ina zuwa ina da wannan burin barin aikin jarida at some point na kadan nima na rayuwa me yasa akwai space inda ake kaiwa ne da zaki ji aikin ya gundure ki ko yana da gajiyarwa yana da gundura musamman ga mace so shi yasa nake so na bar shi kuma abin da nake so na gaya mutane yan jarida da waɗanda suke mako ina kar ka yadda wani gidan jarida ya zame maka comfort zone in dai ba naka bane kai ka kafa shi in kace zai zame maka comfort zone zai baka kunya wata rana kana da za su zo su ce suna restructuring za su rage ma'aikata ko za su yi kora start something on your own kar ka yadda gidan wani ya zama gidan barcinka BBC ba ta baban kowa bace TRT ba ta baban kowa bace VOA ba ta baban kowa bace DW ma haka Radio France haka Arewa 24 ma haka Arewa 24 saboda haka ka je ka fara tunanin me zaka yi on your own kar ka ce zaka zauna ka shekara 100 kan kai ritaya sai ka zo kai shekara 50 ko 55 sai su zo su fara maka Halima akwai yiwuwan ki dawo Najeriya ki bar TRT wata rana ki dawo Najeriya ai gidan aure na Najeriya ina da gidan aure a Kano ina da gidan aure a Abuja mijina yana nan fahimta ce kawai ta sa na tafi yana zaune na aikin shi ina aiki na a can tare da yara suna makaranta kin gane yana zuwa ziyara tunda muka tafi yana zuwa akai so ba na so mu shiga hakkin juna da yawa sosai yawa akwai lokacin da mun riga mun kayyade yau kanmu ni da shi cewa in akwai shekaru kaza da zamu yi zan da Najeriya na ci gaba da zama. Ta kike kokarin giving back to yara masu tasowa yan jarida? Gaskiya wani abubuwa kike yi na daban wajen ganin kin haɓaka ko kin tallafawa yara mata ko ma yara generally wanda suke tasowa sai kuma sha'awan aikin wannan jarida. To yanzu kin ga daga cikin abin da muke akwai abokan aiki na da muka haɗa kai da su ma yan jarida ne BBC muka aiki tare da su muka bude wani karamin NGO yanzu ya fara aiki ba kuɗi muke samu ba wanda yake bamu kuɗi mu ne ma muke saka kuɗin mu a cikin muke hidimar yanzu muna mentoring yara yan jarida da yan makaranta yan university da wanda ma ba sa karatun aikin jarida muna musu training akan su san kansu self awareness muna musu training kwanaki ma mun yi training wa mata
'yan jarida in the newsrooms irin kalubalen da ake fuskanta a newsroom da yadda zaki wannan dakile wannan kalubalen kin gane. Sannan kuma muna mentoring ɗinsu, muna coaching ɗinsu. Yanzu ina da mentees da yawa da they always look up to me. Ni zan yi guiding ɗinsu. Sannan kowace yarinya ko a DM aka yi min magana inda kika ce min kina sha'awar aikin jarida da Allah ina so ki guiding ɗina zan yi. Me kafofin ki na sadarwa ta inda za a same ki? A Instagram ina nan Halima Giyade, Halima_Giyade, a Facebook Halima Umar Sale, a TikTok I'm not active sosai amma dai ina shiga ina ganin content Halima Umar Sale, a Twitter Umar Halima. Da kin ba da shawara wa matasa kin kuma faɗi, amma za mu zo mu ci best moment ɗinki dukkan wannan matsalolin ba za a rasa wani moment da in kika tuno za ki ce kai da ma ya maimaita kanshi ba, kuma wani fata kike yi wa kamar yadda na faɗa matasa masu tasowa wanda suke aikin jarida. Haka zalika yanzu kowa ɗan jarida ne, social media ta ba da dama kowa zai shiga ya kutsa ya ba da labarai ya zama ya kike ganin wani barazana kike ga wannan yana haifarwa wa aikin jarida? Daga ƙarshe sai ki rufe bana. Gaskiya akwai barazana a wannan da yake haifarwa aikin jarida. Kowa ya zama dan jarida without knowing the ethics. Aikin jarida na da ka'idoji. Aikin jarida akwai editorial wannan judgment da yawa. Mutane ba su san editorial abubuwa ba ka zo ka ce aikin jarida kake. Kuma wallahi kina gani zaki gane. Kan ba a aikin jarida kai tsaye. Shi yasa yanzu fake news yayi yawa. Ba a aikin jarida da sensationalism. Mutane abin so sensational. Yanzu abin da yake bani haushi kwanaki na yi wani write up na saka a LinkedIn. Wallahi kafafen watsa labaran ma yanzu na ainihi da kika sani wallahi sai ki ga wai headline an zama mischievous. Sai a juya miki just to carry attention. Mana aikin jarida muke aka saka mu a aji aka koya mana da muka zo wajen nan aka dinga yi mana trainings. Ina ga a BBC ina ce miki nayi training sun fi 30 wallahi kada ki musa cikin shekara 8 ko ma sun fi physical da online. To duk me amfani wa nan trainings din ya shi yasa muke so mu ma yanzu mun samu wannan dama a mana training mu yi wa wasu training musamman masu tasowa ku gane cewa akwai aikin jarida da aikin zama blogger ko kuma influencer. Bloggers da influencer mafi yawanci ban ce duka ba kada aje a kotin dina, mafi yawanci ƙarya ce, fake life ce. Shi yasa nace social media reveals who you are. Tana nuna ko the real you ko the fake you. Sosai ma. So yawanci fake in sun fi yawa. Hajji Halima lokaci ya kare, zan so mu dora a kan wannan batu ga hannuna. Allah mai da ke TIT lafiya, Allah ya kare girma da nasa. Masu kallo Aisha Lol sunana da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a wannan zangon. Kun ji kafofin sadar da Hajji Halima ta bayar na sadarwa na Hajji Halima. Za ku iya tuntuɓanta domin jin wasu ƙarin bayanan ko kuma ku shiga yanda za ta taimaka muku ta kuma bunƙasa ku ta taimaka muku akan musamman wannan aikin jarida. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Akwai gwagwarmaya, akwai kalubale da yawa a aikin jarida. In baki shirya ba ki fito, in kuma kin shirya babu inda ba za ki je ba, in dai kin san kanki kuma